Gidan rediyon Mike Express kuke sauraro akan mita 88.9 a zangon FM. Za ku iya samun mu kai tsaye a jihar Kano, karamar hukumar KIBIYA, kofar fada daura da Rakib Microfinance Bank kusa da Pinnacle Cyber Cafe domin kawo mana labarai da rahotanni akan abubuwan da suke faruwa a yankunan ku da ke ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya sauraron shirye-shiryen gidan rediyo na Mike Express a shafinmu na Facebook a Mike Express Radio KIBIYA 88.9 FM ko kuma a shafinmu na Twitter at Mike Express Program ko kuma a shafinmu na Instagram at Mirax Online Newsfeed. Haka zalika za ku iya ziyartar YouTube channel ɗinmu kai tsaye na Mike Express TV, ka yi subscribe kana ka danna ƙararrawa domin dukkanin cikakkun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ko kuma ka cokan ka ziyarci shafinmu na intanet akan wannan adireshi na www.mikeexpressradio.com domin sauraron dukkanin shirye-shiryen. Sauraro assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma sannanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na siyasar kibiya a yau. Shirin siyasar kibiya a yau shiri ne da yake ba wa matasa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu akan abubuwan da suka shafi siyasar wannan ƙaramar hukuma. Wani lokutan ma mukan tsallaka a wasu yankunan na ƙananan hukumomin da ba na ƙaramar hukumar kibiya ba. Ni dai suna na Muktar Awwal Yaro, wanda kuma ni ne da saba jagorantar wannan shiri a koda yaushe. A yau muna tare da babban bako na musamman, duk da dai a gurin ku ba bako bane, amma mu a nan kusan zamu iya cewa bako ne. Wannan ba kowa bane face PA na shi Honorable Garba Shehu Fammar, wato dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Kibiya. Da farko dai kada in cika ku da surutu, wai an ce magana daga bakin mai ita tafi daɗi. Mai girma PA mu ne maka barka da zuwa. Na gode, Allah saka yanzu. Gaskiya ne. To mai girma PA, ko ya aka ka tsinci a matsayinka na matashi, ko ya aka ka tsinci kanka a siyasa ma ta ƙaramar hukuma, kamar misali siyasa irin wannan? Kusan za a iya cewa mai sauraro zai ga a matsayinka na matashi yana so ya san ko ya aka yi ma ka tsinci kanka a ita wannan harka ta siyasa. To alhamdulillahi, a koda yaushe idan aka min wannan tambaya nakan ji daɗi domin zaburar da 'yan uwana matasa akan su shigo harkar siyasa kai tsaye a dama da su. Ni dai wannan harkar tun da na fara makaranta kamar higher institution na tsinci kaina, ko kuma na ji a zuciyata ina son harkar da zan samu damar da zan taimakawa al'umma ta ɓangare daban-daban. Wannan yanayi ne ma ya sa ya bani dama na fara gwagwarmaya tun daga ƙungiyar ɗalibai. Ƙungiyar ɗalibai, student union kenan? Yawa, student union, wanda idan ba zan manta ba a 2013 na fara takara ta farko domin ba wa ɗaliban ƙaramar hukumar Kibiya gudunmawa. Na fito takarar sakatare janar a wancan lokaci, Allah ya ba mu nasara kuma muka zo muka yi mulki na shekara ɗaya, muka samu 'yan achievements. Sannan na yi abin da ake cewa SUG a can Federal University of Technology Yola. Na yi sanata a SUG, na yi takara ta SUG president, sannan kuma na yi sakatare janar har sau 3 a NACS na can Yola. Da ƙarshe kuma na ƙara dawowa NACS national body, wanda na yi PRO na convention ɗin da aka yi 2017. So kai tsaye dai bari mu tafi tambayar da kai. Dalilina na shiga siyasa especially ta ƙaramar hukumar Kibiya shine nakan ji rashin daɗi idan naga ana damawa a siyasar wannan lokaci ba tare da matasa ba. Saboda ni a nawa tunanin matashi shi ya san ciwon ɗan uwansa matashi. Sannan kuma matasan nan
kai tsaye zan iya cewa kaso 90 cikin 100 na gudunmawar da ake ba 'yan siyasa har su yi nasara da ma rashinta in ka ga an samu duka matashi ne. So wannan dalili na ga akwai 'yan gyare-gyare da gudunmawa da nake tunanin zan iya ba wa 'yan uwana matasa da ma al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya gaba ɗaya na yanke shawara bayan na gama makaranta bari in shiga siyasa ta gaske, wanda na yi tunani iya tunanina da hangen nesa na ga ta ina zan iya ba da gudunmawa a taimaki al'umma, sannan waye ma zan iya haɗa kai da shi ya taimaki al'umma ya karɓi ƙorafe-ƙorafen da nake tunanin zai fitar da al'umma daga cikin halin ƙaƙanikayen da suke ciki. A iya nazari na har gobe dai ni ina ganin a ƙaramar hukumar Kibiya ba wani masoyi mai kawo masoyin talaka wanda yake so ya fitar da kulu daga rogo irin mai girma da majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kibiya Honorable Garba Shehu Fammar, wanda aka fi sani da dambun alheri. Hakan ne ta sa na shiga aka yi gwagwarmaya da ni cikin ikon Allah da soyayyarsa da matasa da aka yi nasara ya ci zaɓe a 2019 ya ɗauko ne ce in zama PN sa wato mataimaki na musamman, kuma alhamdulillahi ana kan taimakon al'umma. Gaskiya ne. A mai girma PA kasancewarka da shi mai girma a ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kibiya, kusan za a iya cewa shi ne karo na farko ko kuma a baya ka yi wani ubangidan, shin da shi ka fara siyasa kenan, ta siyasar gidansa ka fara kenan, ko kuma a baya ka yi wata jam'iyyar ka dawo wannan ne? To kamar ta inda na faɗa da a baya siyasa nake irin ta ɗalibai, saboda ni mutum ne da nake bin komai a turance step by step wato daki-daki. To lokacin da nake ɗalibi sai na yi tunanin ai bari in tsaya iya siyasar ɗalibai, kuma dama dai ina sa rai idan na gama siyasar ɗaliban nan dole dai ƙarshen alawa an ce ƙasa zan dawo ta gaskiya. To dai a daidai lokacin da nake ɗalibtaka gaskiya na tsaya a cikin siyasar ƙungiyoyin ɗalibai daban-daban wanda ake kira comradeship, wanda har yanzu wasu daga cikin mutane suna kira na comrade. So bayan na kammala makaranta kamar yadda na faɗa maka a 2018 kai tsaye sai na tattara kayana na dawo gidan siyasar Honorable Garba Shehu Fammar dambun alheri. Gaskiya ne, idan na fuskance ka siyasar gidan Honorable Garba Shehu Fammar ita ce farkon, ba wani gida da ka fara, dama dai ta gidansa ka fara kenan? Ni ɗan kwankwasiya ne, ba kwankwashe ne tun asali na. Wato asali idan mun fuskanci abin kamar siyasar kama state level ce kenan, daga baya ne ka dawo local level kenan, ko kuma a'a daga local level ka fara har ka tafi can? Tun kafin in shigo siyasar gaskiyar tsinduma ina siyasar ɗalibai, ni masoyin injiniya Dr. Abi Musa Kwankwasa ne, saboda yanayin taimakonsa ga ɗalibai da talakawa sai na je yana burge ni, amma a lokacin ban shiga siyasa ka'in da na'in ba. Lokacin ina siyasa ne ta ɗalibai, yawwa ina siyasa da ake cewa comradeship, gwagwarmaya ko ina ɗan gwagwarmaya. To da kuma na gama makaranta kai tsaye kamar yadda na faɗa ma dama ni masoyin Kwankwasa ne, sai kuma gashi Honorable Garba Shehu Fammar shi ma yana cikin kwankwasiya, kawai sai aka ɗora. Aka tafi tare. Yawwa. Gaskiya ne. A to mai girma PA idan muka dawo muka kalli ita siyasar ƙaramar hukumar Kibiya ɗin gurungum, za mu ga kusan za a iya cewa mejo za ka ga siyasa ce ta ɓangare biyu. Ɓangaren shi mai girma Honorable Garba Shehu Fammar da kuma ɓangaren Honorable Mifade Bello Kibiya. To idan ka kalli yanayin siyasa za ga cewa a kwanakin nan ana ta yawan samun suka da challenge na cewa shi wannan mai gidan naka Honorable Garba Shehu Fammar kusan za a iya cewa ya tafi majalisa amma har yanzu babu wasu abubuwa da ake gani a ƙasa. Shin ko me gaskiya wannan al'amari a matsayinku na manyan makusantansa, ko ya kuka ga wannan al'amari, kuma ya kuka ji yadda wannan suka take kasancewa? To dama ita suka ko adawa ko hamayya a siyasance bayan da za a yi ka dakatar ko ka hana. Wannan ya zama dole, ya zama wajibi duk inda kake ƙoƙarin farantawa al'umma da yin daidai, wanda suke ba jam'iyyar ku ɗaya ba 'yan hamayya su kawo suka. Amma dai ni a nawa tunanin, kuma duk wanda yake ƙaramar hukumar Kibiya, ayyukan ci gaba da farantawa al'ummar da Honorable Garba Shehu Fammar yake yi a bayyane yake. To kamar me da me abubuwan da kamar shi mai girma Honorable Garba Shehu Fammar ya yi wanda za su sa mutane su fita daga wannan zarge-zargen da ake na cewa ya je can ba har yanzu ba a ga wasu abubuwa a ƙar ba? To shi dama aiki
na ɗan majalisar jiha, duk wanda ya sani yake bibiya, magana ce ta ka kai ƙorafin al'umman da kake wakilta a gaban majalisa. Idan majalisa ta sahale, ta yadda ta amince a yi, ita kuma ta miƙawa mai girma gwamna, sannan gwamna shi kuma shi ke da damar da zai turo ma'aikata su tantance wannan abu ko ƙorafi a tallafi jama'a. To mai girma Honorable Garba Shehu Fammar Dambun Alheri ya kai ƙudure-ƙudure kala-kala daga zuwansa majalisa zuwa yanzu, wanda gida ya amince, majalisa ta amince, wasu an zo an yi gwaje-gwaje, wani ma an zo an yi aikin. A misali, daga hawanmu na farko ba mu yi kwana 100 ba, mai girma ɗan majalisa Honorable Garba Shehu Fammar ya kai ƙudurin da za a gyara hanyar Kibiya zuwa Garko. Kibiya zuwa Garko, wanda hanya ce mai mahimmanci, wanda ana asarar rayuka, 'yan kasuwanni suna asara musamman ma a yanayin damina. Kuma a take gidan nan ya sahale, aka tura wa kwamitin ayyuka, suka tura wa mai girma gwamnan jihar Kano, wanda har yanzu muna dakon wannan aiki. A wannan lokaci ba a daɗe ba, a cikin sati 2 mai girma Honorable Garba Shehu Fammar ya ƙara kai ƙuduri akan ya za a yi a ɗaga darajar asibitin Kibiya daga primary health care, wato ɗan ƙaramin asibitin kula da marasa lafiya da karɓar magani, ya koma zuwa general babban asibiti, wanda nan take majalisa ta amince, ta sahale akan a zo a yi wannan aiki. Aka miƙa wa mai girma gwamna a ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisar jiha, wanda har da ni a ciki ma, muka zo da wakilan ma'aikatan Ministry of Works and Housing, muka zo aka yi gwaje-gwaje a asibiti, da inda za a yi gine-gine, da inda za a yi gyare-gyare, har dai asibitin nan ya zama inda ake so ya koma general hospital, wanda har yanzu muna dakon wannan aiki. Mai girma Honorable Garba Shehu Fammar yana bibiyar wannan aiki, ana nan kuma ana sa rai za a yi shi. Ba a daɗe ba bayan wannan, mai girma Honorable Garba Shehu Fammar ya tashi ya motion, ya kai ƙuduri kenan akan hanyar da za a yi daga Tare zuwa cikin garin Kahu, wannan wanda gari ne mai mahimmanci, hanya ce mai mahimmanci, ƙuduri a kanta, kuma gida majalisa ta sahale, muna dakon wannan aiki. Sannan again, mai girma Honorable Garba Shehu Fammar ya ƙara yin motion akan wani titi wanda ya tashi daga Saya zai wuce ta Bil, zai wuce ta Kur, har zuwa bakin kogi, wanda a wannan titi ma akwai ruwa, wanda za a yi gada a wannan titin. Shi ma cikin ikon Allah majalisar jiha ta amince, aka tura mai girma gwamna wannan aiki. Sannan muna sa rai ko da yaushe zuwa wannan, ko da wani lokaci daga yanzu, za a zo a yi wannan aiki. Ba a daɗe ba, masu bibiyar kafafen yaɗa labarai da rediyo sun ji mai girma Honorable Garba Shehu Fammar ya tashi ya yi motion, ya kai ƙuduri akan dam da za a yi a garin Dirba, mazaɓar Dirba, wanda duk wanda yake ƙaramar hukumar Kibiya ya san suna fama da matsanancin wahalar ruwan sha, wanda ta kai ga har in an yi tuƙa-tuƙa ma baya yi a garin Dirba. Mai girma Honorable Garba Shehu Fammar, saboda jin kansa da talakawa na wannan yankin, ya tashi ya kai ƙuduri. Sannan majalisar jiha ta sahale, aka miƙa mai girma gwamna. Sati 3 da ya wuce, ina ɗaya daga cikin wanda mai girma Honorable Garba Shehu Fammar ya wakilta, da wasu jagororin tafiyar siyasar gidansa da ma'aikata daga Works and Housing, muka zo aka gwada wannan wuri da za a yi dam a mazaɓar Dirba da ke wannan ƙaramar hukuma tamu. Sannan mai girma Honorable Garba Shehu Fammar ya taimaki ɗalibai, dama dai aikinsa ne. A wannan tenuwar da ya dawo ma, an ba wa educational sector priority sosai. Lokacin da Honorable Garba Shehu Fammar yake shugaban ƙaramar hukumar Kibiya, shi kaɗai ne shugaban ƙaramar hukuma na farko a Najeriya da ya ɗebi mutane kai su ƙasashen waje. Wasu suka je Sudan, wasu suka je Saudiya, Jami'atul Madina, suka yi karatu, wanda kai shaida ne, ɗan ƙaramar hukumar Kibiya shaida ne a cikin wanda ya ba wa scholarship a wancan lokaci tallafi, suka je suka yi karatu. Yanzu muna daktoci PhD dakta guda 5. Wannan ba ƙaramin abin ci gaba ba ne. Kuma muka dawo wannan yanayin, still ake taimakawa ɗalibai wasu da kuɗaɗen registration. In za ka tuna, bara mun ɗebi mutane mun biya musu jam, an yi registration. Sannan wanda suka samu admission masu ƙananan ƙarfi sukan zo su ba da takardunsu a gani. Mai girma Honorable Garba Shehu kuma ya ɗau kuɗin registration ya ba su, wanda har yanzu ma kofar mu a buɗe take, muna kan yi.
sannan da azumin nan in ba za ka manta ba, wancan azumin ma an raba shinkafa sama da buhu 2000, an raba taliya sama da katan 3000. sannan wannan karan, wannan azumin da ya zo, duba da yanayin da al'ummar gari suke ciki, mai girma Hon Garba Shehu Fammar ya duba cewa lalle ya kamata a wannan yanayin a tallafi mutane da abinci. Haka aka zo aka kawo taliya sama da katan 3000 aka raba, wanda duk ba na shakka akwai gidan da a ƙaramar hukumar Kibiya Hon Garba Shehu Fammar ba a kai taliya ba, kuma an dafa an ci an yi addu'a. Sannan aka zo aka raba atamfofi, iyayenmu mata masu ƙananan ƙarfi wanda ake so su je su yi harkar bikin sallah cikin annashuwa da nishaɗi, aka ba su atamfa, wanda an raba atamfa sama da 2000. To ina ganin wannan ai Hon Garba Shehu Fammar in ba a yaba ba, a nawa tunanin ai ba a kushe ba. Gaskiya ne. To mai girma PA, idan muka dubi kusan ayyukan da ka lissafa mana na kamar shi gyaran ita wannan hanya da ta tashi daga Kibiya zuwa Garko, da kuma aiki na maida shi wannan asibiti na Shaka Tafi zuwa General Hospital, za a ga duk ayyuka ne da a bayanin ka bayyana cewa majalisa ta amince. To shin sabanin aikin da shi Honorable Garba Shehu Fammar ya kai motion akan magana ta wato dam da za a yi a Dirba, wanda aka ga kwanakin baya ma'aikata sun zo har an fara gwaje-gwaje da alamun za a yi shi. To shin me ya hana su waɗannan ayyukan su iso a fara ganin zahirin cewa ɗin su ma suna kan kamar hanya, bayan shi wannan aiki na Dirba shi kuma gashi daga kai motion gashi har an abin nan. Me saurare zai so sanin anya ko ba wai wani wasa ake so a yi wa shi Honorable Garba Shehu Fammar da hankali? Anya ba majalisa ce take kokarin yi mai wasa da hankali ba, ta kasancewar gashi shi wannan aikin an turo ma'aikata su zo su yi, wannan kuma gashi kusan ana ta maganar tuntuna an kai motion kuma majalisa ta sa hali, amma har yanzu ba a ji an ji shiru. To Alhaji Muktar, ka san ita duk harka da aka ce ta gwamnati a turanci akan ce abu ne na due process. Kowane aiki kafin a yi shi sai ya tsallake matakai. Shi wannan mataki na gwaji da kaga an je an gwada wurin da za a yi dam a Dirba, duka wannan ƙudurce-ƙudurcen da ya kai su ma an je an gwada su. An je an gwada su. An je an gwada su. A takaice dai wata gwamnati muka tsinci kanmu. Na farko dai mun samu kanmu a adawa, ba jam'iyyar da gwamna yake muke ba. Sannan na biyu kuma su kansu, yawwa, ita kanta gwamnatin wata iriyar gwamnati ce da za a ce sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan muna adawa, wata gwamnati ce da dan kwangila ma kana bin sa da ka bashi aiki saboda yanayin tafiyar gwamnatin da rashin biyan kuɗaɗen yan kwangila, sai ga dan kwangilan ma kusan roƙarsa kake ya zo ya ma aiki, shi kuma yana duba maslaharsa cewa in yi aiki ba lallai a biya shi ba, ko kuma za a tsawaita lokacin a biya shi ba a lokacin da ya kamata ba. In za ka duba, mu dawo ɓangaren ilimi, aikin Honorable Garba Shehu Fammar na farko da ya hau majalisa a ƙaramar hukumar Kibiya, wannan dawar da ya yi ta 2019, ai makarantu ne ake gina blocks guda 2 a ciki. Akwai ɗan jakalle wacce aka fi sani da Tafizul Qur'an da take Hausawa Kofar Gabar. Ana gina ajujuwa a ciki da office da ɗakuna. Akwai kuma wata makaranta mai ɗimbin tarihi a Kofar Yamma, wanda duk ɗan ƙaramar hukumar Kibiya ya san cewa tana buƙatar ajujuwa, wacce makarantar Malam Hadi Muftahuddin Islamiyya. Yawwa, in za ka duba za ka ga an fara aiki ma har yayi nisa. To yanayin gwamnatin ne, da farko an fara aikin su kansu 'yan kwangilar suna karɓa, amma kuma da suka ga yanayin tafiyar biyan kuɗaɗen aikin sai suka nuna kamar alamu na tsorata. Amma dai har yanzu muna tattaunawa da 'yan kwangiloli wanda za su zo in Allah yadda za su yi wannan ayyuka da muka sako a gaba. Wai mai saurare zai ga idan an kwatanta ayyukan da su suke ikirari, kamar suna magana cewa an zuba kayayyakin gwaji yanzu a asibitin ƙaramar hukuma ma har tiyata ana yi a ɗauko ɗa, sai suke ganin kamar idan an kwatanta abubuwan da suke yi da kuma wanda shi Honorable Garba kamar sun cancanci su fito su yi magana akan cewa an tura kamar shi Honorable, amma har yanzu an ji shiru kamar idan ka kwatanta ayyukan da suke yi. To me zaka ce game da wannan al'amari?
To ai a ƙaramar hukumar Kibiya ban san gobe ba dai, amma a yanzu ba na cewa akwai ɗan siyasar da yake kwatanta aikin da Honorable Garba Shehu Fammar yake yi. Ai ba A ma a harkar kwatanta. lafiyan nan idan ka ɗauko ta ita kanta harkar lafiyan nan, mai girma Honorable Garba Shehu Fammar fa shi ne duk wata mazaɓa da take ƙaramar hukumar Kibiya sai da ya mata asibiti na shan magani. Duk wata mazaɓa muna da mazaɓu 10 a ƙaramar hukumar Kibiya, wanda a tarihin local governments ɗin da suke jihar Kano kaf ba a taɓa yi ba. To ai sai in ce idan sun zo sun yi wani abu a harkar lafiya ma ai Honorable Garba Shehu Fammar suka kwaikwaya. To ai wai suna ganin kamar a wancan lokacin lokaci ne za a ce kamar duniya tana kwance kuma ba kamar yanzu ba da tattalin arziki duk ya zama ya abin nan, kuma wataƙila lokacin za su yi considering kamar ana local government tana samun grant da sauran abubuwa, yanzu kuma an janye wannan grant da local government take samu. Za su ga kamar ai idan ka kwatanta abubuwan da shi mai wakiltar ƙaramar hukumar Kibiya a zauren majalisar jiha yake yi da kuma abubuwan da suka kira kamar abubuwan da suka shafi gyaran feeder road da sauran aikace-aikace na tallafa 'yan jam'iyya, suna magana kamar ai wai nisan da yake tsakaninku da su kamar nisan sama ne da ƙasa. To me zaka ce game da wannan al'amari? To ai har yanzu duk aikin da ake faɗa sun yin, ko in ce aika-aikar da ake faɗa ni ban ganta ba. Ai aika-aika ne? Duk inda ka zagaya ƙaramar hukumar Kibiya idan ka ga block a makaranta Honorable Garba Shehu Fammar ne ya gina. Idan ka je asibiti ka ga an yi gyare-gyare Honorable Garba Shehu Fammar ne ya yi gyare-gyare. Har yanzu wannan tsari da aka san Honorable Garba Shehu Fammar na taimakon al'umma har yanzu yana kai bata canza zani ba. Da ta canza zani yaushe mai girma Honorable zaɓin Kanawa Abba Kabir Yusuf ya zo Kibiya. Kai baka gani ba al'ummar da suka fito ta dalilin Honorable Garba Shehu Fammar. Wai ai ana ganin wannan kamar idan an kwatanta shi kamar shi Abba gida ne ya zo, ba shi Honorable Garba Shehu Fammar ya zo ba, kamar wai ana ganin kamar an fake da shi Abba ne an nuna wa musu magoya baya, bayan waɗannan magoya bayan wasu duk al'umma ne daga cikin gari ma da sauransu, suna ganin kamar ba al'umma ƙaramar hukumar Kibiya. Mutane ne fa suka fito suna san barka, suna cewa sai dambu sai dambu sai dambu, dinga yi dambu ita ta yi dambu, muna jin daɗin mulkin da kake yi. Wai ana maganar idan daga can cikin gari aka taho da mutanen kuma fa. Daga wannan cikin gari? Ai haka wai ake faɗa, ake ganin kamar ai tunda Abba Kabir Yusuf ne ya zo kuma shi siyasar state level ne, za a ce to mutane from different part of jihar Kano ma kusan duk za a zo Kibiya. Ai duk wanda yake ƙaramar hukumar Kibiya ya san cewa wannan mutane na ƙaramar hukumar Kibiya, sannan kuma mutane ne na mai girma Honorable Garba Shehu Fammar suka fito suka tari mai girma zaɓin Kanawa Honorable Abba Kabir Yusuf Excellency. Gaskiya ne. To mai girma PA, idan muka dawo maganar harkar kamar kula da 'yan jam'iyya da sauransu, wanda za ka ga suna magana cewa ai har yanzu ana ta muku ɗauki ɗaiɗai, wai operation kamar tsaman nama suke cewa, ni kamar yadda dai na ga ana ta rubutawa a social media, operation tsaman nama, ana ta samun magoya bayan shi Honorable Garba Shehu Fammar suna ƙaura suna komawa wajen Honorable Mai Fada Bello, suna ganin kamar wai kun gaza a riƙe 'yan jam'iyya. To me zaka ce game da wannan al'amari? To ni dai ban san ana haka ba, ban san ana wani ɗauki ɗaiɗai ba, amma ɗauki ɗaiɗai ne sai dai in ce mu muke operation ɗauki ɗaiɗai. Dan ba a yi wata ɗaya ba mun karɓi sama da mutum 200 'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kibiya. Sun dawo tafiyar gidan Honorable Garba Shehu Fammar. A yanzu maganar nan da nake maka muke yi da kai, mutane da yawa 'yan jam'iyyar APC kirana suke ba dare ba rana, suna cewa suna so su dawo tafiyar gidan Honorable Garba Shehu Fammar, saboda inda yake kyautatawa 'yan jam'iyya, yake kula da matasa, yake jibantar lamuransu mata da maza, tsofaffi da yara. Wato idan na fuskance ka, maganar da suke na cewa ana operation tsaman nama, wannan magana kamar san rai ne haka kenan. Ba ka gani ne a social media ko da yaushe, kusan ko yaushe duk sati sai Honorable Garba Shehu Fammar ya karɓi 'yan jam'iyyar APC sun dawo jam'iyyar mu ta PDP Kwankwasiyya. Ba ka hawa social media? Gaskiya ne. To mai sauraro kar ka manta kana sauraron Shira da shi personal assistant na shi Honorable Garba Shehu Fammar, wanda Honorable Garba Shehu Fammar shine zababben majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kibiya a zauren majalisar jiha. Kuma za ka iya samun mu kai tsaye a shafinmu na Facebook, WhatsApp da kuma a Instagram, duk akan Mike Express online radio. Ko kuma kai tsaye ka YouTube channel ɗin mu kai subscribing na YouTube channel na Mike Express online radio Kibiya, domin ganin live shirye-shiryenmu. Barkanmu da dawowa.
mai girma PA, idan muka dawo magana ta wai abubuwan da ka san ita siyasa za a ce akwai abubuwan da mutum zai iya gani akwai kuma wanda ba zai iya gani ba. Yanzu kai mana magana kamar na abin da mutum zai iya gani kamar shi wannan motion da ya yi ta kaiwa na maganar gyaran titi da ya tafi zuwa Garko, maganar mai da asibitin garin Kibiya General Hospital da sauran motion da ya ta kaiwa wanda wasu already an ga ma'aikatan nan sun zo sun fara aiki da sauransu. To shin abubuwan da kamar za a iya cewa kuna yi amma ba lalle al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya su san ana yi ba ko kuma 'yan jam'iyyar san ana yi, kamar wanne aikace-aikace ne kuka yi a ƙarƙashin shi wannan tenuwa naku wanda za ku wayarwa da masu sauraro ko kuma al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya kai akan ƙoƙarin da ita wannan gwamnati taku take yi? Alhamdulillahi ayyukanmu suna nan kamar yadda ka faɗa a bayyane. Tun daga satin da aka rantsar da mai girma Honorable Garba Shehu Fammar, duk wata unguwa, lungu da saƙo da ake da matsalar ruwan sha a ƙaramar hukumar Kibiya har gobe da bata zo ba, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, in tuƙa-tuƙa ko famfon ya samu matsala sai mun gyara. Tun da Honorable Garba Shehu Fammar da ya dawo ɗan majalisa a wannan tenuwa, matsalar ruwan sha ta ƙare a ƙaramar hukumar Kibiya. Ba a ta ita, ko a social media ba za ka ci ana maganar ruwan sha ba. Wannan ci gaba ne ƙwarai da gaske wanda gwamnatin baya ba ta yi ba. Sannan idan ka ɗauko shi kansa babban masallaci na ƙaramar hukumar Kibiya, masallaci ne da yake da matsaloli daban-daban. Haka Honorable Garba Shehu Fammar ya zo ya gyara masallacin nan, ya canza shi, ya fito da shi, ya haska shi, ya mai da shi sabo. Masallaci ne da idan ka daɗe baka zo ƙaramar hukumar Kibiya ma cewa za ka yi wannan masallacin yaushe aka yi shi, saboda tsabar aiki da aka yi mar mai inganci. Masallaci an canza mai duk abubuwan da yake buƙata na more rayuwa wanda zai sa mutum ya ibada cikin kwanciyar hankali. An canza kafet, an canza fankoki, an canza silin gaba ɗaya, an canza fenti inda filasta ta lalace an gyara, an yi borehole, ruwa ya wadata a cikin wannan masallaci. Inda interlock ya lalace duk an gyara, an mai da shi dai sabo fil. Mutane yanzu in suna ibada ba ma sa son barin masallaci. Masallaci ya dawo inda ka san harami, za ka yi ibada cikin kwanciyar hankali. To wannan shi kansa duk wanda yake wucewa ta tsakiyar garin Kibiya ya san gwamnatoci da dama sun zo ba su kula wannan masallaci ba. Masallacin yana buƙatar gyare-gyare. Sanin muhimmancin addini da darajar mutanen ƙaramar hukumar Kibiya shi yasa Honorable Garba Shehu Fammar ya ɗauko wannan masallaci ya gyara shi, wanda ba shi kaɗai ba ne. Yanzu akwai masallacin Durba yana nan, shi ma an yi gwaje-gwaje za a yi mai irin wannan gyaran. Sannan akwai masallaci na Sayasaya, babban masallacin Juma'a su, shi ma mun je an yi gwaje-gwaje, ma'aikata sun gani. In Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba al'ummar wannan garuruwa ko in ce wannan mazaɓu za su ga su ma yanayin gyara da canje-canje da za a samu. To mai girma PA, sabida yanayin lokaci akwai shi kamar zan iya cewa wanda ake musu kallon kamar 'yan katanga, honorable shi Abubakar Yarima wanda suke kiransa da Yarima, wanda ake tunanin kamar al'umma suke ta raɗe-raɗin kamar ana sa ran zai shigo jam'iyyar PDP. Shin a zahirance akwai wani hoɓɓasa da za ka yi wa al'umma game da siyasar wannan bawan Allah ko wani abu da ya danganci haka? To alhamdulillahi, shi honorable Abubakar Yarima Sadiq, wanda aka fi sani da Sadiq, ɗan gwagwarmaya ne. Na san shi, mun yi gwagwarmaya daban-daban da shi. Sannan kuma cikin ikon Allah yanzu ya faɗo harka ta siyasa. Kawai dai ni abin da zan iya faɗa, akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin shi honorable Yarima da mai gidana Honorable Garba Shehu Fammar dambun alheri. Sannan ba ma iya shi kaɗai ba, duk wani ɗan siyasa da yake ƙaramar hukumar Kibiya, zan ce ma Honorable Garba Shehu Fammar ya ciri tuta ɓangaren iya mu'amala da jama'a. Wannan ita ce ma ta kawo mu matsayin da muke ciki yanzu. In dai a wannan ɓangaren ne zan iya ce ma sadakallahu lazim. To idan na fuskance ka kamar kuna sa ran zai faɗo ko kuma ku ne fatan ya faɗo cikin ku, ko kuma dai? A koda yaushe duk wani ɗan siyasa da ya taso ai yana buƙatar ƙaruwa ba raguwa ba. Wai ana ganin kamar iyayen gidan nasa su kuma suna da kamar sun fi karkata ga jam'iyya mai mulki ta APC.
To wannan shi kaɗai zai iya faɗar ina zai yi ko ina ne makomarsa, tunda dai a yanzu bai faɗi jam'iyyar da yake ba, amma dai ni abin da na faɗa zan maimaita, yana da kyakkyawar alaƙa da shi Honorable Garba Shehu Fammar Dambun Alheri. Sannan ba iya shi Honorable Yarima ba, duk wani mutum ɗan kishin ƙasa mai son ci gaban al'umma, especially talakawa, to jam'iyyar PDP ita ta fi dacewa da shi, saboda ita ce ta ɗau layi, ko in ce take kan layin taimakon talaka da taimakawa talakawa tun a baya har zuwa yanzu. In ka zo kuma ƙaramar hukumar Kibiya, in magana ake ta taimakon talakawa, yi ake dan a taimaki talaka, to magana ake ta gidan Honorable Garba Shehu Fammar Dambun Alheri. Gaskiya ne. To mai girma PA, saboda yanayin lokaci, ina tunanin za mu ɗauki kamar muhimman saƙonni, ko yanzu a matsayinka na PA na shi Honorable Garba Shehu Fammar, kuma ana ganin matashi ne kai, sannan kuma wanda kusan za a iya cewa yawanci siyasar ta fi ta'allaka ga kafafen sada zumunta. Ko wanne kira za ka yi ga al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya, musamman ma matasa, akan yadda ita tsarin siyasa ta social media take a wannan lokaci? To alhamdulillahi, magana ta gaskiya, saƙon da zan ba wa matashi, ko in ce matasa 'yan uwana akan harkar siyasar social media shine, ba a hana mutum adawa ba, sannan kuma ba za ka hana mutum suka a siyasa, amma duk abin da za a yi shi da ilimi, da basira, da iyawa. Ni a nawa tunanin, a matsayin mutum na ɗan social media, zai fi sauƙi da daɗi ma ka zo ka tallata ayyukan alheri na ubangidanka, amma ba na goyon bayan siyasar cin mutunci. Yau ka kama muhibban wannan mutumin da ya haife ka, ko yayanka ne, a matsayinsa na ɗan uwanka musulmi, ko an nema ai ba a yadda ka ci mutuncinsa ba, ka keta mar haddi. To ni dai ina ba wa 'yan uwana matasa 'yan social media shawara, su yi siyasa mai tsafta, su yi adawa mai tsafta, su yi adawa ta hankali, su yi adawa ta ilimi. Idan za su tallata ayyukan iyayen gidansu, ai ya ma fi daɗi. Shi kansa ubangidan naka a siyasa ai zai ji daɗi ga wannan kullum ayyukan alheri na yake tallatawa. Kuma in ma so kake wani ya shiga jam'iyyarka, ko ya dawo goyon bayan mai gidanka, ai sai in ga idan kana kwaɗaitar da shi aikin alherin da yake, zai fi akan ka dinga suka da cin mutunci. To mai girma PA, kusan idan aka yi duba ga ita social media ta ƙaramar hukumar Kibiya, za mu iya cewa ka bayyana wasu kamar da shi mai girma Honorable Garba Shehu Fammar ya kai majalisa. Shin ko akwai wani hoɓɓasa, ko kuma in ce albishir, da za ka yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya akan waɗannan ƙudure-ƙudure da aka kai ƙarƙashin wannan gwamnati taku kafin ku gama mulki? Ko akwai wani albishir da za ka yi musu na ganin cewa waɗannan ayyuka ana sa ran za su kammala, ko wani dai albishir da za ka yi musu, musamman al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya? To albishir ɗaya zan yi wa jama'ar ƙaramar hukumar Kibiya, kamar inda mai girma Honorable Garba Shehu Fammar Dambun Alheri ya yi ayyuka a baya, yake kan yi yanzu. To in Allah yadda, akwai ƙudure-ƙudure da ayyuka da suka fi waɗanda aka yi kafin mu gama wannan gwamnatin, Allah yadda za su biyo baya, masu mahimmanci, kuma za su taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya. Wannan shine albishir ɗin da zan yi. Gaskiya ne. Idan na fuskance ka, akwai sauran kamar abubuwa da suke nan gab za su zo su samu al'umma kenan ƙarƙashin wannan? In Allah yadda, nan ba da cewa ba, al'ummar Kibiya za su ji labari mai daɗi. Gaskiya ne. To mai sauraro, kusan za mu iya cewa saboda yanayin lokaci a nan za mu dakata da wannan shiri. A madadin shugaban sashen siyasa na gidan Ibrahim Sani Babu Top, sai kuma wanda ya saita mana na'ura, Ashir Gambo journalist, jihar Jigawa birnin Dutse, sai kuma wacce ta sada ni da ku kai tsaye, Maryam Usman Sarki. Ni da na shirya na gabatar, Muktar Awwal nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Sama hayya ga tamburan hayaki, ga tamburan hayaki mai gigita na gogo, ware ɗari mun mallaki bargo, kibiyawa mun layar mu da rago, karan ba daɗi tambari shago, Kaduna na je sauraron karar, a can Garba ya tattaka tsagera, ma'ana har yau shi ne a kujera, ji alƙalai ke mu ta bishara.
take yan tsakiya. so mu gaida dan Fammar uban Buhari sai kai. Kai ka zama in garma garkuwa na al'umma, dole ne a sarama.